ga yadda za ku siyar da dog ɗinku zuwa gobe Allah ya kama idan an shiga kasuwa, domin kar ya zo a shiga kasuwa kuwa yana kai ƙasa da ku kun kasa sanin yadda ku mai da shi dala. In kuma da shi dala kamar kun tsayartar da coins ɗinku ne daga faɗuwar shi. Idan kun ga yana ƙoƙarin ƙasa sai ku siyar. Da farko za ku fara zuwa da asset. Bayan kun ga asset, idan kun ga anan pound na ku mafi yawanci ma dai yana da unverified trading. So kuka zo na misali shi ne wannan dog ga shi nan da suka ga buɗe shi ba yanzu ba da mu yi shi. So bari aiki da not ga shi nan. Kun ga shi nan not ina da not, bari aiki da shi wurin jujjuya shi. Sai in koma can misali da ga shi nan dai na shige shi. Wani aiki da not a matsayin shi ne dog ɗin, saboda dog yanzu bai zama ready ba. Sai in taɓa shi. Bayan na taɓa shi haka na a babit kenan yake so taɓa, ko ku taɓa wannan gashi ina ka sa trigger na farkon na ku taɓa gashi nan. Bayan ku taɓa shi sai ku zo nan sell, ga buy ga sell. Buy ɗin nan kawai kuna dala ne kusa, wannan kuma sell shi za ku siyar da shi. To ku ƙaddara wannan shi ne dog ɗin naku, shi ne ka shigo shi ta can. Bayan kun taɓa shi ya ba ku dog a nan slayi edit. So za ku siyar ku tabbata nan ɗin nan gashi inda aka sa market ɗin ku tabbata babu shi a limit. Idan kun gan shi a limit sai ku taɓa nan haka ku mayar da shi market. Bayan kun mayar da shi market sai ku zo wannan ku ja wannan line, kuna jin sai ku taɓa wannan sell not, ko kuma naku zai kasance sell dog. Daga nan shi kenan abin da ɗinku ya dawo, muna dawa asset za ku zo wurin inda yake za ku ga yanzu babu wannan not kun gani ko babu shi an sayar da shi, sai dai USDT ga sai. To ya ake tura su zuwa misali muna so mu tura su zuwa cikin canza, ko kuma za ku siyar da abinku domin ku tura da wani, ko yanzu haka za ku tura mana siya. To da farko in za ku siyar ku tura da wani dole sai ku tashi daga shi daga cikin wani unverified trade din ya kuma wannan founding, kuma ya kuma founding din. To ya za a kuma shi founding, to za ku iya taɓa shi can, ko za ku iya taɓa wannan transfer direct a haka ga shi mu taɓa transfer. Muna taɓa transfer already da mun san cewa namu yana under me, yana under unverified trading. To wannan sai mu taɓa shi haka, mu taɓa wannan abin muna taɓa shi haka, kun ga yanzu unverified trading ya koma sama, pound kuma ya koma ƙasa. It daga can sama za mu turo abu ya dawo kan pound. So nan ɗin nan ina kasa BTC sai mu taɓa shi, sai mu taɓa mai wannan USDT. Bayan mu taɓa wannan USDT ɗin so sai mu taɓa wannan mass. Bayan mu taɓa mass sai mu ce confirm. Muna yin confirming shi kenan mai da shi cikin pound. Ya za a yanzu mai zuro ɗin shi, so sai mu taɓa wannan mai zuro ga shi nan kuna gani. Bayan kun taɓa shi ga yanar USDT ɗin ga shi nan 23. Bayan mun taɓa shi again, so in za ku turo min shi za ku taɓa wannan external transfer. Bayan ku taɓa external transfer, idan za ku tura shi zuwa nan ba ku email ne ko UID. Idan UID na bayar sai ku taɓa wannan UID, a nan ake paste ɗin UID. Idan ku email na bayar sai ku taɓa wannan email ɗin, ku sa email na anan. So misali for this time wannan shine UID, sai yanzu nan misali na sa shi. To first suna buƙatar ku save ɗin shi bayan kun sa, bayan kun save ɗin shi sai ku da ku ƙara taɓa ruwa wurin zero. Da kun zo nan za ku ga sunan irin wannan UID ɗin da kuka yi paste kuka sa. In ba email ne shi ma ana ba da sai za ku save ɗin shi, misali wani email ne nan ga shi ne save. Daga nan sai ta wannan mass, bayan na taɓa wannan mass ɗin haka ko, so ga shi na taɓa mass. Nan zai ba ni dama sai in taɓa withdraw. Na bari in sake. Ok, bayan ka taɓa kun taɓa wannan matsin sai ku taɓa withdraw a nan. Bayan kun taɓa withdraw zai ba ku dama ku sa password ɗinku da authenticator da already na riga na ba ku dama yadda ake saita authenticator. Idan an ce ku sa code authenticator za ku fita ku shiga cikin authenticator naku, ku danne shi wanda ku samu suna babit ɗin code ɗin babit, sai ku danne shi zai copy da kai sai ku paste ku tura shi. Haka ne ake tura wa'annan abubuwan zuwa cikin ake withdraw da ko'ina. Thank you.